har mutum ya haɗu da Allah maɗaukakin sarki wa ma alaihi khali'atu bai da zunubi komi, domin duk mutumin da ya ci jaraba wanda Allah ya yi masa to zai haɗu da Allah babu wani zunubi a kansa a ranar alkiyama. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم عوينة بن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنهم وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه ومشاورته قبولا كانوا أو شبابا. فقال عوينة لابن أخيه يا ابن أخي لك وجه عند هذا الأمير فاستأذن لي عليه فأذن له عمر. فلما دخل قال هي ابن خطاب فوالله ما تعطينا الجزل ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به فقال له يا أمير المؤمنين إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم خذ العفو ومر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها وكان واقفا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. an karɓi wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara yarda da su. Kala Abdullahi dan Abbas ya ce qadima Uwainatu bin Hisni, wani mutum da ake cewa Uwaina dan Hisnu ya zo Madina. Fa nazala ala bin akhihi, lokacin da ya zo ka kenan ba dan gari bane. Ya zo sai ya sauka a wurin ɗan uwan shi. A lokacin da ya zo na wajen ɗan uwansa ya sauka. Ɗan uwan nasa shine Al-Hurru bin Qais, ana ce da shi Hurru ɗan Qais. Wa kana minan nafar alladhina yudnihim. Shi Hurru ɗin nan ɗan Qais ya kasance daga cikin jama'a ko tawagar waɗanda shi sayyidina Umar yudinihim yake kusanto da su a majalisar shi. Yana daga cikin makusanta majalisar ainihin 'yan majalisar sayyidina Umar. Yana daga cikin makusantan 'yan majalisar sayyidina Umar. An gane. وكان القراء أصحاب مجلس عمر. makaranta alƙur'ani waɗanda suke mahaddata masu lura da shi alƙur'ani da abinda alƙur'anin yake karantarwa sun kasance ashabu majalis umar, su ne abokan ko 'yan majalisar sayyidina Umar. Su ne waɗanda ya sa 'yan majalisar shi waɗanda za su rika ba shi shawara in ya yi wani abu ko zai yi wani abu ko ya yi wani abin da ba daidai ba su tunatar da shi. An gane makaranta alƙur'ani. Mushawaratihi su ne masu ba shi shawara. Kuhulan, daga cikinsu akwai kuhulan dattijai, kanu au shababan, ko sun zan akwai kuma matasa. Akwai dattijai akwai matasa. 'Yan majalisar sayyidina Umar a matsayin shi na khalifa sai ya gauraya dattijai masu hangen nesa, matasa masu jini a jika, kuma har wa yau makaranta alƙur'ani su ne 'yan majalisar shi. Wannan shi ya dace ga duk shugaba ya zamanto sarki ne, gamna ne, ciyaman ne, ya zamanto 'yan majalisa dai
waɗanda yake neman shawara ya zamanto makaranta alƙur'ani, masana shari'a waɗanda suka san alƙur'ani, waɗanda za su rika aza shi bisa daidai in zai yi kaza ko kar yi kaza. To haka kuma ake son malamai su kasance ga ainihin masu mulki. Idan sun ga sun yi ba daidai ba su faɗa masu cewar kaza ba daidai ba ne. Idan za su yi su aza su kuma bisa daidai, kar su rika karanta masu ayoyin da su shugabannin shi suke so. Ko da mai kuɗi ne kake tare da shi, to ka rika tsayawa kana bashi, kana faɗa masa gaskiya, kana faɗa masa abin da Allah ya ce. Kar ka rika lura da cewa ina ne ya karkata ka jawo mai aya ka faɗi ta yi daidai da shi wanda yake so. Kar kai masa wannan. An gane ai, kar kai masa shugaba wannan, kai mai kuɗi da kake tare da shi, ka rika lullube masa gaskiya, ka rika faɗi mashi sai abin da yake so, kar kai masa wannan. Wallahi in kai tare da wani akan haka, shugaba ne ko wani mai kuɗi kai tare da shi akan ba ka gaya masa gaskiya, ba ka ɗora shi bisa abin da yake daidai, wallahi ka cuci kanka, ka cuce shi. An gane ai. To shi sai na Umar abin da ya sa ya aje makaranta alƙur'ani dan su rika aza shi bisa daidai. Kuma sai ya sanya dattijai, ya sanya matasa. To lokacin da wannan mutum ya zo, faƙalar Uwaina ibn Akhi, sai Uwainatu wanda shi ya zo ya sauka a wajen Hurru ɗan Kai, sai ya ce ga ainihin ɗan uwansa shine Hurru ɗan Kai, ya ibn Akhi, ya ɗan uwana, laka wajahun inda hadar amir, lalle kai dinnan laka wajen kana da mashiga, ka samu mashiga ga ainihin wurin wannan shugaba shine al'amir. Ka samu mashiga, kana da mashiga a wurin wannan shugaba dinnan, kana cikin 'yan majalisa. Fasta'zinli, to ka nema mani izini a gare shi dan in je in samu na gan shi, tunda kai kana cikin 'yan majalisa, kana cikin makusanta a fadar shugaban amirul mu'minin, to ina neman ka nema mana izini wajen shi dan na je na gan shi. To da ɗan uwansa ya gaya mai haka, fasta'zina, sai ya nema masa wajen izini a wajen shugaba, ya ce yana da wani mutum ɗan uwansa yana so ya zo ya gan shi. Fa'azina lahu Umaru, shugaban ƙasa sai ya izini, ya ce ka ce mashi ya zo. Lokacin da a ainihin Uwaina ya zo, falamma da hala, lokacin da Uwaina ya shiga wajen shugaban ƙasa shine amirul mu'minin, sai ya ce hi yabna Khattab, hi karkace hiya, hi wannan ya ɗan ɗaurara ce, hi yabna Khattab, haka take ya kai ɗan Khattab, wato magana ce mai kaushi. Hi din nan haka take, ya ga mai yabna Khattab, ya kai ɗan Khattab, wallahi na ina rantsuwa da Allah, ma tu'ina jabla, baka ba mu wani abu ba mai yawa tun da kake mulki, baka ba mu wani abu mai gwadi ba mai yawa. Wala tahkum a fina bil adli, sannan kuma baka yi hukunci a cikin mu ba da adalci. Kaga yana nuna Umar ba sa yin hukunci da adalci, kuma bai taba ba su wani abu mai yawa ba. Abin da ya gaya masa sayyidina Umar kenan. Ba ba Umaru, sai sayyidina Umar ya yi fushi, alhali duk abin da shi wannan Uwaina dinnan ya faɗa magana ce ta cin mutunci, wanda ba haka abin yake. Kowa ya san mulkin sayyidina Umar yake shi. An gane? To sai sayyidina Umar ya yi fushi akan abin da wannan mutum ya zo ya faɗa. Hatta hamma an yuqi'a bihi, har sayyidina Umar ya yi niyyar ya kama shi, ya afka mashi, ya sa a hukunta shi saboda fushin da yi. To lokacin da ya fushi, faqala lahu al-hurru, sai shi Hurru wanda ya nema wannan Uwaina izini ya zo wajen shugaban ƙasa, dan uwan shi ne aiko. To sai ya ce
ya amiral mu'minin, ya sarkin mu'minai. Inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, qala li nabihi, ya ce ga annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, khudhil afwa wa mur bil urfi wa ril anil jahilin. Sai ya kawo ma sarkin mu'minai aya a cikin suratul a'raf, ya ce mashi Allah ya ce khudhil afwa, ka riƙi ainihin rangwame, yafiya wa murbin urbi, kuma ka yi horo da aikin alkhairi, warin aljahili, ka kau da kanka daga wawayen mutane. Abin da ya kama sayyidina Umar kenan. Har wa yau sai Kuhu ya ce wa inna hadha min aljahili. Wannan wanda ya shigo fadan nan ya faɗi ma wannan magana, lalle shi yana daga cikin wawayen mutane. To abin da ya gaya mai suke ne, ba irin muggan yan fada ba, wanda idan an gaya ma shugaba magana su zuga shugaban ya fushi da shi, ya sa a kore shi daga ainihin gidan gwamnati, ya ce a rufe masa kowa kan ya ƙara zuwa. Kai hatta mai kuɗi an yi irin wannan miyagun fadancin. Ai wani daman bai san ka, daman duk inda ya zauna sai ya zage ka, maimakon ka sulhunta abin sai ka ruruta wutar. Daman kana bakin cikin ya kusanto zuwa ga mai kudin nan, ko ku kana bakin cikin ya samu mashiga wajen wani shugaba. To amma nan take sai ya kawo mai aya ta yafiya, sai kuma ya faɗi mai siffar wannan mutum. Nan take wallahi marwaicin hadisin ya ce ya rantse da Allah, ma jawazaha Umar hina talaha. Sayyidina Umar bai ƙetare wannan ayar ba a lokacin da shi kurhudin nan ya karanta ta, bai ƙetare ba. Nan take Sayyidina Umar sai ya sauka akan fushin da ya yi, shine mahallin shahid. Nan take sai ya sauka saboda mi, saboda ayar da ɗan majalisar shi ya ja masa. Abinda kuma sai na Umar yake nema kenan, amfanin aje makarantar alƙur'ani kenan. Sayyidina Umar wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, ɗabi'ar ce ya zama mai tsayawa ne, waqafan mai tsayawa ne a wurin alƙur'ani, bai ƙetare abinda alƙur'ani ya ci kare ƙetare. Nan take sayyidina Umar sai ya tsaya akan wannan abinda Kuhuri ya karanta masa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ya kamata ga duk wani shugaba, ga duk shugaba ya kamata a ce a bisa shugabancin shi a majalisar shi yana da makarantar Alƙur'ani, kuma ya ba su dama idan sun ji zai yi ba daidai ba su karanta mai Alƙur'ani kai yi. Idan zai yi alkhairi su shajja'a shi akan wannan alkhairi da zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace idan Allah ya nihi shugaba da alkhairi sai Allah ya sanya mashi wazirai na kirki. Idan ya faɗi zai yi alkhairi ya mance sai su tuna mashi don yaje. Idan kuma suna ganin wani alkhairin da ya kamata ya yi ma al'ummarsa, sai ce ai wuri kaza ko ya kamata a je a masa riyoji, ya kamata a je a yi masa hanya. Idan ko Allah ya nihi shugaba da sharri sai a sa mashi miyagun wazirai, miyagu, wanda in shugaban ya alƙawarin zai yi alkhairi, aikin alkhairi ya mance, dama haka suke so ba su tuna mashi. Idan zai yi alkhairin ba su karfafa shi kan alkhairi, masu kuɗi mana da irin wannan. Ai su ma suna da nasu wasira. To abinda ke alkhairi ga duk wanda yake da wasu makusanta a wurin shi, to su rika karfafa shi ga yin aikin alkhairi, su rika yi masa ainihin wasiya da ayyuka na alkhairi. Don haka sayyidina Umar ya aje makaranta alqur'ani a wannan matsayin. An gane ai,